Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na abu na farko duk da cewa dai na yi bayani a kan shi a can baya kuma zan sake magana a kan shi. Wannan abu da kuke gani rufa ido ne kawai babu magana wai a ce ana yin kuɗi kuma sannan ni ma ba na yi ma kowa kuɗi. Ko da wani za ku gan shi ya kira ku da sunan yana yi ma mutane kuɗi ko kuma kuka ga an kafa wannan bidiyo da sunan ana yin kuɗi to gaskiya ba ni ba ne ba. Babu wani magana wai a ce za a yi maka kuɗi da takarda. Magana ta gaskiya. Wannan abu kawai dai muna yi shi ne kawai ni ko duk da ma dai mutane sun san ma lamurorin da nake ni fannin takardu littattafai ne na tarihi wanda suka danganci sirrika, wanda suke na asararu da kuma wanda suke na tarihi da magungunan gargajiya. Kowane kalan magani tun daga abin da ya shafi maganin ciwon ciki da sauransu da sauran abubuwa da kuma sirrika wanda suke na littattafai irin su Shamsul Ma'arif, Hidayatul Hakim, Taɓan Dutsusi ma Kano, Kunda ni ma littafi na kundin kitabu wanda aka tattara. To amma magana duk wani a ce ni yanzu ga wanda ya kira ni da sunan in zo in yi mashi kuɗi ko kuma ina yin kuɗi. Magana ta gaskiya. Sannan duk wani abun da kuka gani wanda ya shafi lamari na kuɗi ba na yi. Amma wannan kawai zan yi shi ne saboda na ga wasu su ma sun shiga wannan takun saƙan wanda ake yi na kuɗin takarda. Ni ma nace ni ma bari in shigo, ni ma na gwada wa subscriber ɗina wanda suka yi subscriber a cikin wannan channel na wannan YouTube. To, bismillahirrahmanirrahim. Kun gani?